bangar siyasa yanzu ta koma social media, ta koma kafafen yada labarai. A nan ne mutum zai shiga ya tallata dan takararsa, ya kushe ɗayan ko da ku ya fi dan takararsa nagarta, ya kuma tallata nasa ya kushe na wani. So da haka zaka ga ana ta yawa juna, ana ta barin wuta da makaman nukiliya da na kare dangi, amma fa duk irin na siyasa ake ta cillawa juna a cikin social media. Har abu ma yana shafan mutuncin wasu, wani a yi masa sharri, wani a yi masa kage, wani kuma a kan gama shi fiye da kima, wani a soke shi fiye da kima. Duka waɗannan wato wasu suna amfani da wannan ne domin harkar siyasa. Su ma 'yan siyasa za ga yanzu ko kansila mutum yake sai ka ji wai yana da team din social media. Kansila kadai sai ka ji an ce wai ya kafa team din social media. To balle kuma na gaba da su, duk dan majalisa kusan 360 din nan, da sanatoci da kuma shugaban kasa shi ma yana da 'yan social media din. Gwamnoni a jihohi su 36 nan suna da 'yan social media din su. Sanatocin nan da ake da su uku sau 36 ko ina suna da 'yan social media su. 'Yan majalisa sama da 300 ko ne yana da 'yan social media. Ciyamomi 770 da wani abu duk suna da 'yan social media. Kansuloli dubunnai duk kowa yana da kansila. Ya kaji wannan shine shugaban social media din kansilan mazaɓarsu. Shi ma so yake dan abubuwan da ya yashe muku kwata a sa a social media cewa ya yashe kwata. In falwaya ta kare ya siyo sabo falwa ya sa a saka a social media cewa mai girma honorable ya sa falwaya, mai girma honorable ya yashe kwata, mai girma honorable ya yi rijiyar burtsatse a guri kaza, mai girma honorable ya yi kaza, ya gani ya yi gada, ya yi kaza. To waɗannan ta ɓangaren abinda wato 'yan siyasa suke su yanzu ma kusan su suka fi cin moriyar wannan social media din da ƙarya da gaskiya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.